Ya buri na rayuwa ta zan faɗi. Ni ma buri na rayuwa ta zan faɗi ɓangare na 'yan mata. Ya buri na rayuwa ta zan faɗi ɓangare na 'yan mata. In samu 'yar budurwa mai aji wacce za ta gata. Ni ma buri na raina zan faɗi ɓangare na 'yan mata. In samu 'yar budurwa mai kyawu wacce ba kamar ni ba. Sanar da su ba a masa gaggawa, kowa ya samu soyayya ransa ba shi a dole zai kewa. So bai da uzuri na fahimta dan baya gyala dan kowa, zai tunzura ka aikata kuskure har a ce da kaiwawa. Buri na rayuwa ta niya na samu kyakkyawa, yar doguwa tsayayya cif ba guntuwa kamata ba. Shi salar su rayuwa nan ake yin karuwa, bani kaunar mai fada kar ta sani a damuwa. Na fi san mace mai aji wacce za mu rayuwa, kyakkyawa 'yar fara gashi bana jure kiran ruwa. Ka sanyi ta mace mai kyau tana sa jama'a zautuwa, wacce in mun jera kowa ba zai raina ni ba. Kuskure na saka warai sai doguwa, zuciyata ta mace da ƙaunar guntuwa. Yau tukate ni na jawo kaina damuwa, zantuka na sun saka ni riskar ɗemuwa. Gashi ƙauna za ta sawa ruhi makuwa, na yi zance ya zamanta boban fargaba. To aini ma hakan take na yi gwari, wata yarinya ta yi min shiga sauri, ta yi kibiya da dafin so mai kauri, akasi na zuma na kurkurwan bauri. Na yi wa kai zaɓi na rungumi 'yar kuri, kuma ga ta baka abinda ban so shi na riko ban farga ba. Buri na rayuwa ta zan faɗi ɓangare na 'yan mata. In samu 'yar budurwa mai aji wacce za ta gata. Ni ma buri na raina zan faɗi ɓangare na 'yan mata. In samu 'yar budurwa mai kyawu wacce ba kamar ni ba. Hajara, tunda na fara ganin fitsara ta fara bulla a cikin gidan, to ya zama wajibi ki bar gidan nan. Don haka ki fito da mijin aure. Tunda na fara ganin wannan take-taken naki ba zan lamunta ba. Duk cikin wa'anda na siya ba shi na kowa yana kawo min kuɗi a lokacin da ya cancanta, amma kai ka ta mun wasa da dukiya haka. To Allah ji, ya ka iya da ni. Wani yin matsalar ka da ni ne. Allah ka shirya mana zuriyar mu. Idan ya nemi shiryar ba? Shikenan. Wata rayuwa mai sa kai a cikin damuwa. Tunda gwarama ce ko rigima ce,
bata wuce laulayi ba.